ai kai da tun da kace haka sai na ji wani daɗi da sanyi saboda ni duk garin nan ba wani mai adalci garin nan kamar ni ba wanda za a kawo a gurin ciniki yayi adalci wallahi kamar ni. Abinda za a canja kawai wannan yar bota za a yi wa filasta a gyaggyara shikenan wannan gidan kai abinda Allah ya bayar kuma. To wannan gida dai yanzu na yi masa kuɗi naira miliyan 10. Allahu akbar. To tunda su wancan manyan kajin sun hana mu abinci yasa mu muka zo muka ware namu ci a nan. To da ka ka fita daga harkar mu. RMD Film Production ke gabatar muku da wani ƙayataccen shiri mai dogon zango mai suna Sama'ila Dillali. Wallahi kashina na nan har motsawa. Na daɗe ban ci uwar sa bada ba kamar ta ranar. Na girgije wallahi na tuna ƙuruciya lokacin muna 'yan mata. Sama'ila Dillali. Shiri ne mai ɗauke da turka-turka da kuma cakwakiya ga kuma cin amana tsagwaransa. Wato ranka ne da filaye gidaje har kawai su za suke sai da su. Gidan mutane sai lamba kawai sai da shi. Ga al'ada ne a bashi. Dattijo ga wannan kai ma ba kai. Inda Bala da mai gidansa Sama'ila ke kama karya akan dukiyar al'umma. Hakan ya samo asali ne sakamakon ɗaurin gindin fada. Wallu kuti na ayi ludu wa innahu min kana basharna. Ban kaso babban girki. Kai duniya salamu alaikum. In ciniki ya fada za ku yi dariya a gidan nan. Ke san ba na son kuna kwana 2 ko 3 ba ku ci nama ba a gidan nan. Idan aka samu bukata ba ta biya ba, ni ma zan fito da na gundare iskancin jefuna aka kamar da. Sama'ila Dillali. Wallahi nake gaya miki. Ai mun saba mu girgije mu lalace. Daukar nauyin wannan shiri S Gama ba da umarni Sadiq Arrahus. Labari da tsarawa Muhammad Sani S Gama. Daukar hoto Dini Mandela. Wannan kuskuren da na ana yi shine na farga. Wato na kasarai za ka samu la'ada. Yawwa ashe da za ta shiga. Kada ku bari a ba ku labarin wannan kasaitaccen shiri mai suna Sama'ila Dillali. Kai wallahi ƙarya ne. Ina ka mai gidan saboda Allah fitar da cikin harkar nan. Allah ko? Allah. Nan la juna. Wanda ya fita duk wanda ya fita sai ya fita. Kwanan jini. Yara a gama lafiya. A gama lafiya. Kai ma dauki. To. Ba, kai baka da kai. Ya ka dake babba. Rabi da ka dauka ne ban majini ne. Mi min da Allah sa a bakin salati. Kin san miya karuwa sai da yaji. Allah ƙara maka lafiya. Yawwa. Lafiya da kake ji? Kayan tanda da makulashe ne na kawo ma. A sauka lafiya. A gaida gida. Allah tsare. A gaida gida. A gaida su umma. Alhaki. Ba a hankali da garin ku ne. Za ku sami wannan ƙasaitaccen shiri ne a cikin tashar YouTube ɗinmu mai suna Sama'ila Dillali. Yana nan tafe. Sama'ila Dillali. Ga Dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillali.